ya kai dan uwa musulmi wanda Allah ya jarabta da shan taba sigari, dan tsaya ka dan kai wa kanka hisabi, ka sani ko baka yi ma kanka ba alkiyama na jiran ka za a yi maka shi. Lissafa ka gani tun da sadda ka fara shan taba sigari zuwa yau, imanin nawa ka kashe a kanta? Ko ka san cewa wanda yake shan taba ta naira 50 a kowace rana a cikin shekara 2 kacal ya ƙona naira 36,500 akan iska? A shekara 10 wannan mashayin ya ƙona naira 180,000 da naira 250. Kana tsammanin kayi wa kanka adalci cinna ma wannan makudan kuɗi wuta? Ko kuma Allah na ƙyale ka ƙona arzikin da ya hore maka alhalin ga mabukatansa nan birjik kamar ruwan zamzam a garin Makka? Ya za ka kalli wanda ya ɗauko kuɗi zunzurutu naira 180,000 da naira 250 a wannan hali da bayan Allah suke ciki a bainar jama'a ya kunna musu ashana? Kana yi masa kallo mai hankali? Tuna shi idan ya ƙona kuɗin zai koma gidansa ya kwanta lafiya lau ba abin da ya cuce shi. Kai kuma ka ƙona su ne a cikin zuciyarka, kuma karan kake ƙonawa, amma kuɗin kana zuba su ne jari ga asusun ajiyar kamfunan sigari waɗanda ka fatanin su na maƙiyan musulunci ne.